wannan harka ta waka yau shi ka fara wannan harka ta waka? ina ganin shekara kamar 19 zuwa 20 kenan na fara hidimar waka. Shi wannan waka ta da ka fara shi waka soyayya ka kusa cewa da wasu sani ka waka haka ta waka wata ta siyasa kin kana haka wata waka ta soyayya ko ta bege kuma kamar su haka? Kowace waka nakan yi wakar bege, nakan yi wakar biki, nakan yi wakar faɗakarwa, nakan yi wakar sarauta don ni na fi iya wakar sarauta, to amma an fi sani na a harkar siyasa gaskiya. Dan ne zan yi wakar siyasa, in zan yi wakar sarauta dole ya kai ta mutu daban da maganganun zan faɗa da kuma wanda zan magana a kai shi. To amma yanzu mutane su alaƙanta ni ko kuna ƙarfi a ɓangaren wakar siyasa. Tun da ka shahara na kake da fasaha ta waka shi wannan waka kakan rubuta ta ne ko kuma da kaje kawai waka za ta zo maka a kai ta misali? Waka na buƙatar rubutu, amma yawanci ni waka da nake yanzu ba ta rubutu ba ce, saboda yawanci wani ɗan siyasa ne to yawanci duk wanda zan waƙar shi ke rubutu tarihi da bayanan shi ko kuma wanda na sani ne. Misali Janar Muhammadu Buhari shi ya sani, na san shi ya sani. Misali Ganduje, misali ga sanan da yawa inda na san su, na san abin da suke ciki. Saboda idan zan musu waka guda mun akan gaba ake yin waka, wani abu ne ya faru za a yi waka a kan shi don a gaya mutane abin farin ciki ya samu jamun. A wani abu ne ya faru na alhini to za a gaya musu abin alhini ya samu kuma na barna. Za a gaya mutane akwai gwamnati tana da wani tsare-tsare na kaza ku taya mu a da kuma mu haɗin kai. Ga wannan ba abu ne na tsaya rubutu. Gaskiya a cikin waƙoƙi na 99 a cikin 100 ba rubuta ne. Yanzu haka idan za mu tambaye ka za ka sani irin adadin waƙoƙin ka da kai misali? Wannan gaskiya ba ni da wannan alƙaluman a tattare, amma dai a yanzu haka tunda zamani ya zo na a tattara irin wannan ko da a sa a Google ko wani abu, to muna tattarawa waɗanda muka rubuta ba rubutun ma ana ɗaukar waƙar sai a je a rubuta abin da na faɗa. Kuma ta tara na kawo ta hannu sai a je in Allah ya dan mun kammala wannan zamu mutane bayani ya adadin da muka samu kamar kuma lokacin da yi. Kana da waƙoƙi da suka shahara misali za ka idan za mu tambaye ka wata waƙa ta ji da ita ce waƙoƙin ka? Waƙoƙin na suna da yawa wanda muke ji su, amma dai akwai wata waƙar ma'aiki da na wadda nake cewa kai ne a gaba annabi, kai ne a gaban kowa. Wannan waƙar gaskiya na fi ji da ita, kuma yawanci ma a 85 a cikin 100 masoya na kuma cikin waƙoƙi na san wannan waƙar. Amma ni wannan waƙar ita ce waƙar ma'aiki ce, ita na yi kuma tana ɗaya daga cikin farkon waƙoƙi na. To har yanzu ni ban ga wata waƙa wata fita ne a gurina ba. Amma dai akwai waƙoƙi da yawa irin waɗanda zo mai marfa irin su masu gudu irin su kwai cikin kaya, ita kuma ba wata waƙa da na yi yadda ka san ana mun wahayi ko kwai cikin kaya. Sannan su waƙar sai Baba Buhari duka dai. Amma dai wannan waƙar kai ne a gaban nan gaskiya ina ji da ita, duk wanda ni ban taɓa yin waƙar ta zauna mun are ba, na ji na san